Ka tashi don Allah. Ka tashi mana. Ai zaman gida mata aka sani da shi. Allah ya shirye ka. A'a, mai gida har ka fita? Dama ga abin karya maka kai aiki. Ya kuma za ka tafi bayan kai ake jira za a karya? Magana fa nake yi. Ikon Allah. Ka tashi magana za mu yi da kai. Yanzu dai ka san me nake so da kai, magana nake so. To ka saki ran naka mana. Ina jin ki, sai na wuce. Yayanka ne dai kwana biyu idan na masa breakfast. Gaba ɗaya in ya fito ka ga fa duk yanda yake son fa shayi fa. Amma in na haɗa masa in ya fito kawai sai kalla ya wuce ya tafi. Wani biredi ne kike ajiye masa ne? Wanda ake kawowa kullum mana. Wancan? Ai ina ga to fitan da jama'a yanzu to wurin anti wuce dan ɗazu na ganta da Kautal Bread da shigowa da sassafe. Wataƙila can ita ce. To kenan shi wannan biredin ya fi wannan wanda muke ci kullum daɗi ne? To bari in gaya miki, Kautal Bread daɗinsa ya wuce lissafin waɗanda ake kawo a gidajen in kika fita ko shaguna ne yanzu kika ko ta ina ka fita. Saboda yana da armashi, yana da daɗi, yana da taushi. Kai za ka iya shan shi, akwai wanda suke sayan biredi su haɗa da ruwa ko? To shi ba ya ka haɗa da ruwa ba wuce haka zai yi. A'a dole yayanka ya guji biredin cikin gidan nan. A'a to ai dole ma in je in nemo Kautal Jude Bread. Biredin da ke son ya ya ƙara armashi. Kautal Jude Bakery ga daɗi ga ƙamshi ga ƙayatarwa da ka ci sau ɗaya za ka nemi ƙari. Da zaran ka ɗanɗana shi za ka gane bambancin biredi da biredi na gaske. Wannan ba kawai biredi ba ne, albishir ne na daɗi. Idan biredi yana da suna wajen daɗi, wannan shine sarkin biredi, Kautal Jude Bread. Da safiya ko da yamma babu kamar wannan bread ɗin. Mai kamshi da kuma ɗaukar hankali. Bread ɗin da ke sanya ti ta ƙara armashi. Muna da bread kala-kala kamar family bread, coconut, king da kuma milky donut. Sannan muna da big slice da kuma medium slice. Sannan muna da popcorn. Ga masu ciwon suga kuwa wato diabetes su ma mun tanadi biredin su a Kautal Jude Bakery. Kautal Jude Bakery muna nan kan titin Fantami. No.1 Kwanar Bagadaza, Akko, Gombe State, Nigeria. Ga masu bukatan sayan ɗaya ko sari, za ku iya tuntuɓar mu akan lambar mu kamar haka. 0706-87-78-91 ko kuma 0806-1579-27.